A sunana Isa Usman Jalo, wakilin gidan Radio DW on Germany. A ranka da duk da cewa an yi batutuwa da dama kuma ba a duba iyayen giji ba. Mata na daga cikin waɗanda ke ba da kaso mafi yawa a harkokin siyasar ƙasar nan. To ko wannan tafiyar taka akwai tanadi ta musamman da aka ba su matan? Musamman kuma ganin cewa duk da wakiya da ke faruwa mata su suka fi girban wannan wakiya. Me za ka ce dangane da wannan tabbayar? Mun gode Allah. To, na gode duka. Wato kai dan ba mata bane. Su mata sun sa abin da muka yi musu a Najeriya, musamman a jihar Kano. Duk Najeriya sun sani. Mu ne a Kano muka inganta ilimin mata. Duka wani abin da yake da taimakawa mata. Likitocinmu a cikin mutum 3,000 da ɗoriya da muka kai ƙasashe 14 a cikin shekara da yawansu mata ne. Akwai ɓangarori ma kamar irin na likita, mafiya yawansu mata ne. Akwai mata da muka kai a cikin 3,000 ɗaukar fari mata 100 scholarship na mutum 100. A cikin 300 na mutum 45 ne maza. Dukkaninsu mata ne. Muka kai su ƙasashe daban-daban a duniya. Duka sun gama sun dawo medical doctors. Tsarinmu shi ne dukkanin mata suka je asibiti su je mata su duba su. Mata mun ba su tsari na musamman akan harkar ilimi. Tsarinmu na ciyarwa kullum a makarantu. Ba da uniform set biyu a kowace shekara, gyara da sauran abubuwa duka mun ba da hankali a wajen. Mun yi auren zawarawa mata dubbai wacce mata wanda suke son su da aure ba su da hali. Mu ne muka ɗauko su, aka yi tsari na musamman, aka sama musu maza na kwarai, aka biya musu sadaki, aka yi musu kayan aiki da kayan ɗaki, kuma aka ba su ma jari kyauta. Yanzu a Kano yara ƙanana haka wanda suke daga lokacin da muka zai 2011 aka haife su, ina ji yanzu babu sunan da ya biyu da yawa a Kano. Saboda dukkanin wannan mata kowa sai ce an sa maka takwara, Rabi ne namiji ne, Rabi sunansa. Saboda jin daɗi mu ne muka fito da tsarin haihuwa kyauta. Sannan na Kano shekara 8 duk matar da ta je asibitin gwamnati ba sai ta ba da naira 1 ba, ko an mata aiki a ciki. Kuma tun ran da ta ciki aka gane shi awo kyauta ne, haihuwa kyauta, ko da an yi operation. Mu ne muka yi wannan. Mu ne muka ɗauki mace a kowace local government 44 a cikin shekara 8. Duk watan duniya sai mun ɗauki mace 100 a kowace local government. Mun koya mata sana'a kuma mun ba su naira 10,000 irin na wancan lokaci. Saboda haka duk wata a shekara 8 a kowace local government mun ware wa mata miliyan 1 a ba su da sana'a, a koya musu sana'a kuma a ba su. Kuma muka tabbatar da cewa kudin sun zaga ba mace ɗaya ce za ta yi kullum ana ba ta wannan. Muka fito da sana'o'i na kiwon kaji a jihar Kano na mata 100% ne, mata ne kawai ba maza. Muka yi makaranta Poultry Institute a Ɗanbata. A kowane wata 3 muna ɗaukar mace 500 su yi wata 3 a koya musu sana'ar kiwo tun daga ɗan tsako har zuwa su girma, da broilers masu nama kenan da kuma masu bai. In lokacin tafiyarsu a koya musu addini, a koya musu zama da miji, in suna da 'ya'ya ƙanana su kawo su cikin wannan makaranta, a ci da su, a sha da su kyauta. In sun gama wanda suka yi kwas a kai kajin a ɗauka su tafi da su gida. Dama ƙa'ida shi ne kowace kafin a ɗauke ta sai an je an ga ɗan wurin da ta kai kaji. Idan mako ya dawo a ɗauki sake sayan take old ƙananan kaji
a ba su kyauta, a kai musu gidansu, a ba su abinci kyauta, kuma a haɗa su da local government da aka yi training su je su rinka yi musu allura, dama kuma an nuna musu su ma inda ake yin allurar da kuma sun iya. Da yawa yanzu mata suna nan a Kano suna sana'a ta kiwon kaji. Haka an yi na zomaye, an yi na shanu, an yi na awaki da tumaki, an yi abubuwa iri-iri waɗanda suke kuma duka na mata ne ɗari-ɗari. Waɗansu matan suna nan Allah ya taimake mu sun iya sana'a, suna yin sana'ar, wasu kuma suna zagawa ana biyan su suna yin aikace-aikace a waɗansu gonaki. Saboda haka sai mu ci gaba da faɗan abubuwa da muka yi wa mata babu iyaka. Shi sa nake gaya maka a yau dai ban ce da kai gobe da ni da wa'anda muka tsayar a jihar Kano. Shi sa maki ma ya yarda Kano, jihar Kano ta mace maki ya yarda duk inda ka kai da kiyayyar Rabi'u Kwankwaso ka san ko Ingilishi ne kai ba za ka je ka kwace kuri'a a Kano. Duk wanda ka gina cewa zai je kama wani a Kano za a zo a jawo waye wani ya samu 25% ko 5% ƙarya suke ba su samu ba, domin da yawa sun samu dama ba su yi komai ba, kuma sun san an sake daman ma ba za su iya komai ba. Saboda haka muke gode wa Allah da muka samu dama, saboda mun san muhimmancin mata suna da amana. Ranar da aka yi zaɓe na 2019 zaɓen gwamna, an fito da kuɗi, gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, gwamnatin ƙananan hukumomi, 'yan kwangila, ma'aikata da aka ɗauka, kwamishinoni, kowa ya fito da kuɗi. Mata da kaji ka ba su cewa mun san ilimin 'ya'yanmu, in ka ba su kuɗi a so muke mu je mu haihu kyauta. Tun da wannan gwamnatin ta zo ko mace ɗaya bata haihu kyauta ba. Saboda haka a Kano an gane yanzu nan ma arewa ma har Taraban nan mun gane, an jama'a sun gane